Daga ganin ka dai ka shiga film sinima din nan ka fito, me ka gani wanda ya fi burge ka a wannan film din na Atete? To gaskiya abin da na gani ya burge ni a farko dai labarin fim din da kuma yadda aka ɗauki fim din, yadda daraktan ya yi ƙoƙari wajen samar da abubuwa na daban daga kan hoto zuwa ainihin jaruman sun ba da abin da ake tunani, wannan kuma ƙoƙari ne na darakta sosai. To sai kuma kamar yanzu nan a ce Atete yadda ta yi kokari kasancewar ta mace jaruma har ta fidda kuɗi ta wannan fim din kuma ya ɗau hankalin mutane da yawa, me kake gani yanzu a ce akwai maki 100 in zaka ba Atete maki nawa zaka ba ta? Zan ba ta 80. Ya kamata 80? Gaskiya ne, mun gode. Sai kuma kamar mutane da yawa suna jin waƙoƙinka a gurare daban-daban haka, amma wani lokaci sai a ɗan ji ka ɗan yi shuru ko wani sake sabon lala kake sai ka sake bugo ta, yanzu akwai wasu waƙoƙin a ƙasa? To ai ni dama abin da ɗauka da waƙa ba wai abinci bane da zai zama kullum sai an ci, ko abinci ne yanzu kai kanka abinci nawa ka koye wanda ba ko da yaushe kake son ci ba, ko kuma kana ci ne ba dan sha'awa ba sai dai kawai ka ci dan maganin yunwa. So ni haka na ɗauka da waƙa a dinga ba da lokaci-lokaci da za a dinga yin su wa al'umma, ba wai ko da yaushe a yi ta yi din ba. Ni na zaɓi in dinga yi haka baya-baya a hankali. To kasancewar kana yin fim kana yin waka, shi wannan fim din daga 2019 zuwa 2020 kana ganin an fitar da wani fim mai kyau wanda ya kai shi koko dai shi ma dai ya taka rawar gani? Gaskiya ya shiga layin waɗanda aka shirya masu kyau, wanda dole idan za a fitar da fina-finan da suke mafi kyau yana ciki dole. Sosai. Ne, mun gode. Na gode ni ma sosai. Ka danna subscribe don ganin shirye-shiryenmu sababbi a